Assalamu alaikum jama'a, ina kwanan mu barkamu da warhaka. Yau Asabar a yanzu haka kuma karfe kusan 8:30 kenan, gani a wani anguwa yankin Fanko da ke babban birnin Berlin, da ke Berlin, jihar Berlin, wanda shine babban birnin kasar Germany. Akwai wasu abubuwa guda biyu da na lura a wannan ƙasa. Shine nace bari nuna muku yanzu haka, bari ɗan sharing da ku. Yanzu kaga karfe 8:00 kusan da rabi na safe, amma kaga nan cikin gida ne inda nake tsakiyar gidan, kaga wurin wasanni ne da wannan, amma da ka ji guri shiru kan da kusan karfe 10 dare kamar an yi kora. Dalili kuwa shine yau Asabar ba ranar aiki ba ne, ranar hutu ne. Kowa ya wannan aka ji kowa yana bacci zuwa karfe 12 karfe 1 rana, kuma da ka ji an kwale-kwale, wanke-wanke, aike-aike, saboda kowa mai aiki ya fito yana yin aikin shi, mai yin wani abu ma yana yin wani abinsa, saboda yau ne ranar yin hakan. Zuwa gobe Lahadi kuma in ka yi ma a wani wurin da ka ga 'yan sanda sun zo maka, saboda wani zai ce ka dame shi. Ba ranar Lahadi ba ne, ranar kwale-kwale, ka dame shi da wannan. Ranar Monday ko Talata ko Laraba, wato ranakun aiki kuwa in ka fito kana kwale-kwale ko kuma wanke-wanke ko wani share-share, yanzu da ka ga 'yan sanda sun zo maka, saboda mutane suna aiki ka dame su. To wannan shine tsarin mutanen Jamus da na farko daga cikin tsarinsu da na lura na zamantakewa kawai. Na farko shine mutane ne wanda are very serious, sun ɗauki aiki da mahimmanci, kuma da lokacin hutu ma duka da mahimmanci. Lokacin hutu su huta, lokacin aiki su yi aiki. In ka zo ka ɗaga musu hankali lokacin da suke hutawa, ba za su yadda ba, za su kawo maka matsala. Yanzu barin na fito ni zan je ne dan sayi wani abu ne, saboda ban da abinci hakan nan. Barin dan nuna muku hanya haka da wani tsari na biyu da na lura da shi. Kaga hanya ma ba jama'a sosai. In ka zo karan Lahadi ko wannan, za ka ga a cike yake. Ran Monday, Talata, Laraba ga kowa yana tafiya aiki da safe. Ok, tsari na biyu da na lura da shi wanda nake son in share da ku shine, yanzu kaga wannan gidan da na fito, ginin mun nan bai fi shekara 3 ba da gamawa. Shi wannan anguwa ma gaba daya a Fanko, yankin Fanko da yake cikin Berlin, ana kiran shi Weissensee, kuma tsohon anguwa ne. Amma da na tambayi tarihin anguwa a wurin wani ma'aikacin mu, abokina yake ce mu da tsofin mutane ne kawai suke zaune a anguwan nan, ba wani jama'a sosai. Irin tsohon anguwa ne wanda kuma ba jama'a sosai, yawanci kawai irin mutanen da aka samu ana irin mafaɗatan mutanen nan ne hakan nan, tsofi na da dai, wanda ba su fai son wani wanda ba nasu. Amma yanzu anguwan ya dan wannan ya cika, ya zama akwai sabbin gine-gine da kuma dan cika hakan nan na wannan na zamani. To abu na biyu da nan faɗa muku shine, duk da cewa ta nan yankin yawanci sabbi ne, kaga har wancan makarantar bai jima ba. Abu na biyu da nan nuna muku shine, duk inda gini yake ko kuma anguwa ya shigo, abu biyu, duk wani abun bukata na mutane kuma yakan biyo shi a yankin, a garin nan. Yanzu kaga ga gidan da na fito nan, in ka tafi nan gaba kaɗan akwai bus stop inda za ka hau bus. In ka koma ta can hagu ma gaba kaɗan akwai gaba da makarantar nan akwai bus stop. Amma tunda zan yi ta nan ne, bari nuna muku. Kana ɗan takawa kaɗan, saboda tun da na zauna abin da kana takawa kaɗan za ka samu bus stop a nan gaba, wanda za ka hau. Kuma har bayan gidan nan ka duba shi, inda za ka samu akwai bus stop a kusa da shi. Kuma wani abin mamaki shine, banda bus stop ta inda ka bi, kowane hanya ka ɗauka ka bi, ba za ka jima da tafiya ba, za ka samu bayan bus stop ko kuma train stop, wato train station, da ka kuma sami wurin sayayyen abinci, kayan abinci, wato abin da suke kira supermarket.
dan nan garin har yanzu sun ɗauki suna wannan ɗin yawanci abubuwansu da supermarket kawai suke zuwa su sayi kayan abinci. Wani bambanci da na ɗan lura da su kenan da yankin ta Asia hakan nan da na ziyarci Asiya kwanaki. Aka ga Asia su yawanci ba su faya, akwai irin culture na a sayi abu online da yawa a kawo maka har gida. To su nan suna yawan sayan abin su gaskiya. Bayan online din nan kayan abinci da yawanci at least sun fi saya gaba da gaba. A nan ɗin ma akwai actually sosai, za a kawo maka har gida, za a maka wannan sosai, amma mutane da yawa har yanzu ba su wannan ɗin wannan culture sosai ba. Sun fi so su awa su je har gida, haka sorry har wurin saya su saya da kansu yawa. So bayan nan haka yawa to ka gani ga bus stop na a gabana kaɗan hakan nan. Hasali da yawanci ɗan ƙananan abubuwa da duk wani zaka ga, although dai duk da su ma da ka samu su ma wani anguwan ya fi wani anguwa. Abinda nake nufi shine zaka ga wani anguwan kana fita misali zaka samu shago, zaka samu restaurant misali a kusa da kai, wani anguwan kuma ya kaɗan taka. To irin anguwannin da suka jima sun riga sun cika tun da, kamar irin su Franzlawa Berg, su wani Schönenberg, su ne ka fita yawanci zaka ga an cika already. Dama kana fita kawai zaka ga wurin abinci ko kuma wani wannan. So zaman irin wannan wuraren da aka ga ya fi zuwa maka da it's more convenient hakan nan in the sense that kana fita kawai ga abin wannan, ga abin abubuwan da kake bukata nan. Yanzu kaga nan wannan ginin da kake gani wurin retirement ne na tsofi hakan nan, wanda sun gama aiki. So in ka gama aiki ka kai shekara 80-90 kana bukatan wanda zai kula da kai, irin wanda zai baka iya tashi kana zama dan kan keke, wanda zai kula da kai, wanda zai maka yawancin su wa'annan ma bayan gida ma ba sosai suke iya zuwa ba, sun tsufa da yawa. To su hasali wani yanda suka ƙara bambanta da mutanen mu shine ba yan uwanka ba lallai ne su maka wannan ba. To dole ka shirya in ka zo irin wannan yanayin, domin a gida irin wannan kawai da su aje ka. To kaga ga bus stop nan, kaga bus ya zo, sorry yawa. To wannan bus din shi ma zai je ne, zai kai ka wani transit. Kaga ga wani mata hannun hagu da ku ga yana zuwa, shi ma zai wuce yanzu, zai tsaya a tsallake. Da nuna muku kaga ɗaya yana zuwa ɗaya yana tafiya, kuma su komai a lokaci ne. Kafin ka zo nan wurin ma in ka duba lokacin da za su iso, da ka gani ga lokacin da za su iso nan, kuma kana zuwa da yardan Allah wannan lokacin na yi da ka ga sun iso. In ma za a samu delay za su faɗa maka. Ina maganan tsofi wanda suka ritaya ɗazu yawa. To za a kawo ka wannan gidan a ajiye ka. A nan gidan akwai mutane da aka ɗauka don kula da ku, kuma yawanci gaskiya harka ne a shi kanshi babban sana'a ne, saboda kamfanonin da suke running wannan gaskiya suna samun kuɗi sosai, kuma sai kana da kuɗi sosai a maka wannan. To saboda hakan kana aiki a garin nan kai, musamman kai kusan tsufa, dole ka tanadi kuɗi sosai. Although dai yawanci dama kana da wannan, gwamnati tana da tsarin wannan wanda za ta ke cirewa albashinka, ana kiran shi retirement plan. Da wannan in ka tso wannan lokacin zai maka amfani. Maimakon yan uwanka su kula da kai, su gaskiya yawanci za ka je ne wannan irin wannan gidan ne ma'aikata za su dinga kula da kai har ka karasa sauran rayuwanka. Saboda akwai kulan da za su baka na rashin lafiya, na abinci, na akai na bayan gida da wannan, wanda ba lallai ne aka iya samun shi a gida ba. Kuma yawanci masu gaskiya a wurarenmu ne zaka ga yau mutane komai kawai dan uwanka ne. To su gaskiya kowa yana da, akwai abin da ake kira boundary, kowa yana da iyaka. Ba za ka ce dan wani ɗanka ne dole ya maka kaza ko ne wannan maka ba. A'a, zai maka dan in ya ga dama, kuma akwai hakkinsa kuma shi ma in ya ga dama, in bai ga dama kuma ba zai wannan maka ba. To dole ka so.
Abu na biyu da abin da sa na tsaya a wani abu da nake son nuna muku shine wannan ginin tsallaken gabana da kuke ganin ka bishiyoyi da yawa a ciki nan makabarta ne, makabarta ne. Kuma a wani abun da tun da na zo kan bishiyoyi abin da mai muhimmanci na faɗa ne shine a garin nan baka isa ka fita ka sare bishiya ba. Kai karamar bishiya ma ko wani wannan akan karamar fulawa ko wani wannan wallahi za ka sha babban ɗauri. Bari a ce ka fita an ganka kana sare wani bishiya a garin nan, wallahi in baka kula ba sai ka za a maka wani sai ka zama a babban labari a garin nan, saboda abu ne wanda is unheard of ka fita ka zo kana sare musu bishiya, ba zai yi ba. Shi yasa ko ina ka shiga cikin birni da ƙauyuka ko ina in dai ba gini to da aka ga kawai bishiyoyi ne sun cika wuri. Yanzu kamar nan ka gani nan makabarta ne nasu, in ka shiga amma da ga gini a bishiyoyi ne. Dan gefen makabartan kuma sai ka ga wuri ne dan abin da ake kira gardens, mutane da suke dan shuka dan apple dan strawberry dan abubuwa da hakan nan. Wani lokaci ma sun nuna har su sukan ajiye a bakin gidansu kawai, wanda ka gani a bakin gida an sa a kwando ana nufin kyauta ne kawai ka sha. To kaga wannan ana nan sabon gida ne shi ma da ake gini. Ba ku manta ba daga farko na ce muku nan anguwan har yanzu bai cika ba. Shi yasa za ka iya yin dan tafiya mai dan nisa ba ka sami wurin shopping ko wurin wani wannan ba, saboda mai sabon anguwa ne ko wani karamin shago ba. A sashe shi ne nan anguwar shi ma nan da shekara 10 in ka dawo da ka samu yanzu kamar nan baya da ka iya samun shago, karamin shago, nan ma da ka iya samun karamin shago, can ma da ka iya samun karamin shago. Saboda menene nan gaba dole shi ma zai cika tun da gine-gine ake yi kuma jama'a suna dawowa. Yanzu ka ga nan ma wani ginin ne. Komai dai a dan daidai a ƙayyade a tsare da haka gani. Kuma wani babban cultural shock da na gani bambancin yadda suke aiki wannan su da Asia da kasashe irin Malaysia, Singapore da na je, za ka ga su ba su faya dogayen gine-gine sosai ba, musamman a nan babban birnin kasar Jamus. Za ka ga sun danyi abu ne a ƙayyade yadda ko da suna da doka hakan nan na takura yin abu dogayen gidaje, ba su yi dogayen gidaje ba kamar kasashe kamar Singapore da Malaysia wanda da ga gida hawa 40-50 kuma duk mutane ne a ciki kowane level. Sai ka ga karamin wuri amma mutane dubbai suna zaune a ciki, sai ka ga yasa ka ga wuri ya cika kuma ya takura. To sunan ba haka bane. Kamar babbar kasar Jamus, Germany, Berlin tana da girma sosai. Dan kaina sai kwanakin bayan nan na har yanzu akwai kasar wurare da yawa ko kwatanta ban wannan ba. Na je ne garuruka angoni da yawa amma ko kwatanta ban yi ba, kuma har na ji na gaji saboda babban birni ne gaskiya. Tana da girma sosai, tana da muna jin mutane kamar sama da miliyan 3 suke zaune a ciki, amma kawai ba faɗi ne yadda an yi ta a faɗe ne a wadace, gini yan daidai ba dogayen gine-gine mutane a takura ba. Su tsarin su kenan, su kuma yanayin bambanci su kenan su da na kawani abu da na ƙara noticing ko kuma fahimta a nan yanki. Yanzu wannan kaga tsohon phone booth ne amma yanzu ba wani aiki ake da su ba. Nan sai kai wata baka ga kotun kuɗi ya ɗauka ya amfani da shi ba. Kuma ba abin mamaki ba ne in ka ɗauka yanzu ka gwada ka ji yanayi. Actually ma bari in gwada na gani ko zan yi ko yanayi, bari mu gani. Bari in gani ko in na saka kuɗi zai yi, duk da ba amfani da su. Bari mu gani ala in na saka kuɗi zai yi, zai karɓa ko bari karɓa ba. Gashi nan kaga har yayi no. To gashi nan ya damun da kuɗi na, alamun cewa gaskiya baya karɓa. Ina yake ya amar da shi ƙasa. Ok gashi nan yawwa, gashi nan ya jefa mun kayana. Ok to baya yi, gashi nan ya sake jefa mun.
kuma ban ga alamun yana da wuta ma a jiki ba, da numbers a jiki ba, so definitely baya yi, ya ritaya kenan. Yanzu kaga nan in kun lura nan wani bus stop ne, wurin da bus zai sake tsayawa ya ɗauki jama'a. Ga wani nan a gabana shi ma, kuma yawanci in ka gani a dama za ka samu a hagu, kuma kowane bus stop ka tsaya da sunan shi, da sunan inda yake, da kuma number bus da za ka iya tsayawa, da za ka iya ɗauka, da kuma wannan bus da za ka kai ka. Kaga na wannan shi ne sai don bus stop. Ga lambobin bus da za su iya tsayawa a nan 255 N50, kuma kowanne ga inda za ta je nan a jiki an rubuta. Yawa to kaga ga wurin shi, wannan Lidl wurin kasuwa kenan da za ka sayi kayan abinci. Nan kaga duka fannin gine-ginen da ake ne a gefe. Bari mu gani. Ok, a kashi na biyu na ga barin wannan katsa wannan hina shi. Bari mu gani dai, barin karasa kafin nan mu gani. Yawa gashi nan kasuwa ya buɗe. Yake gashi nan zaka ga wurin sayan abinci, kaga ba kowa, shi ma yanzu zuwa anjima zaka ga an cika, an ka zo da yamma zaka ga har shelves haka da ake saka kayan abinci zaka ga sun zama empty, saboda menene, jama'a duk sun kwashe. Yau asabar, ranar yin hakan ne. Yanzu zan, kana so ka dole ka ɗauki shi wannan abin da ake turawa nan inda zaka zuba abincinka, wannan naka kayanka, policies kenan. Don farkon zuwa na taɓa shiga ma babu, ba su fai san hakan ba really. Dole ka, ko da abu kaɗan ne zaka wannan, su da abin da ka saka a cikin abin da zaka biya, abin da zaka fitar da shi, sun fi so ka saka shi a cikin shi wannan ɗin. Bari in gani ko da ɗan euro ɗaya a ciki. Sorry, zan ci gaba kashi katse shi hakan nan ɗauki, sai ka sa euro ɗaya ka yi amfani da wannan abu, ko euro 50. Amma ɗan katse in gani, na gaban gani ba.